INEC ta fara bincike kan yadda bayanai suka fito daga kundin rajistar masu zaɓe. Ta ce ba wani kutse da aka yi wa shafin yanar gizo nata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta fara bincike kan zargin fitar da wasu bayanai daga kundin rajistar masu zaɓe CVR ba tare da izini ba, yayin da ta jaddada cewa babu wani kutse ko hakin da aka yi wa shafin yanar gizon nata. Hukumar ta bayyana cewa binciken farko da ta gudanar ya nuna cewa an samu damar shiga bayanan ne ta hanyar amfani da sahihan bayanan shiga wato login credentials da aka baiwa wasu ma'aikata da ke gudanar da aikin rajistar masu zaɓe a faɗin ƙasa. Sannan daga baya aka fitar da bayanan ba tare da izini ba. INEC ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu zaɓe Muhammad Kudu Haruna ya fitar a ranar Talata bayan rahotannin da suka yaɗu a kafafen sada zumunta da wasu kafafen yaɗa labarai da ke zargin cewa an samu shiga kundin rajistar masu zaɓe ba tare da izini ba. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya samo asali ne bayan wallafa bayanan wani ɗan takara da ya shiga zaɓen fidda gwani na wata jam'iyya a babban birnin tarayya Abuja. A cewar INEC ta ɗauki zargin da muhimmanci tare da fara cikakken bincike domin gano yadda lamarin ya faru. Hukumar ta bayyana cewa a yayin aikin rajistar masu zaɓe da ake yi yanzu an baiwa jami'an rajistar masu izini damar shiga wasu sassa na tsarin rajistar masu zaɓe domin gudanar da ayyukansu kamar rajistar sabbin masu zaɓe, canza wurin rajista da sabunta bayanan masu zaɓe. INEC ta jaddada cewa irin wannan damar shiga ana ba da ita ne kawai domin ayyukan hukuma kuma ana cire ta bayan an kammala aikin rajistar. Ta ƙara da cewa binciken farko ya gano asusun mai amfani wato user account da aka yi amfani da shi wajen samun bayanan da suka fito. Hukumar ta riga ta yi tambayoyi ga ma'aikata da abin ya shafa kuma dukkan sassan da ke da alaƙa da lamarin suna ba da cikakken haɗin kai wajen bincike, in ji sanarwar. INEC ta ce masu bincike na duba fannoni daban-daban na fasaha, gudanarwa da ayyuka domin gano an karya dokokin cikin gida da suka shafi kula da damar shiga bayanai tare da tantance wanda ke da alhakin faruwar lamarin. Sai dai hukumar ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wata shaida da ke nuna an kai hari ta yanar gizo kan shafin yanar gizonta. INEC ta kuma bayyana cewa lamarin baya nuna cewa an samu matsala a gaba ɗaya tsarin rajistar masu zaɓe ko kuma bayanan sama da masu zaɓe miliyan 90 da ke cikin kundinta. Hukumar ta sake tabbatar da aniyarta na kare bayanan masu zaɓe, tana mai cewa tsaro, sirri da ingancin bayanan zaɓe na daga cikin manyan abubuwan da take baiwa muhimmanci. Ta kuma bayyana cewa hukumar tsaro ta DSS ta fara nata binciken kan lamarin. INEC ta yi alkawarin ba da cikakken haɗin kai ga hukumomin tsaro tare da tabbatar da cewa duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci da matakan doka suka dace. Hukumar ta buƙaci jama'a da kafafen yada labarai da su guji yada jita-jita yayin da bincike ke gudana, tana mai tabbatar da cewa za ta bayyana sakamakon binciken da duk wani matakin gyara da za a ɗauka idan an kammala.